Abubuwan da ya kamata ku sani game da Adam A. Zango. Adam A. Zango haifaffen karamar hukumar Zangon Kataf ne da ke jihar Kaduna kuma mazaunin Kaduna ne. Ba da niyyar yin fim ya shiga Kannywood ba, da waka ya fara kafin nan ya zo ya fara yin acting. Ba dare daya ya zama wani ba, ya sha wahala matuƙa, ya ga kalubale kala-kala kafin ya zama wani a rayuwarsa. Har gidan yari ya je ta dalilin sana'arsa. Adam A. Zango cikakken musulmi ne kuma Bahaushe mai iko da kamala. Ba a iya fim ya tsaya ba, domin kuwa har kasuwanci ma yana yi. A shekarar 2019 sai da ya biya naira miliyan 47 domin taimakawa yara da marayu ci gaba da karatunsu, wanda yin hakan ne zai tabbatar mana da cewa shi philanthropist. Ya yi nasarar kafa rekod ɗin da ba a taɓa yi ba a Kannywood a baya bayan sakin fim ɗinsa mai suna Gwaska da kuma mabiyinsa Gwaska Returns a fannin jana ko kace fage na superhero ko mai ƙaura a lokutan shekaru 10 baya a shekarar 2015. Yana ɗaya daga cikin manyan jaruman da suka yi tashe tun shekara ta 2000 a Kannywood. Dama kuma an ce a guji zuwa rafi domin wata rana tulu zai ɓace. Adam A. Zango ya fito idon duniya ya amayar da abubuwan da suke damunsa. Da wannan ne nake so na ji hankalin mutane da